rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, sannan muna ƙara ma maraba da shigowa wannan channel namu mai albarka wato Hausa Atlas Crypto TV. A hakan take na a takaice, sannan musamman ga masu bibiyan shirye-shiryen mu da suka gabata, muna ƙara neman afuwa sakamakon canja suna da muka yi da Crypto Enthusiast daga Crypto Enthusiast zuwa Hausa Atlas Crypto TV. So wannan ya faru ne sakamakon muna so mu bambanta sunan wannan tasha da ko kuma wannan channel namu da sauran channel da suke da irin wancan suna. To a yau ma insha Allah muna tafa da bidiyo yanda mutum zai iya claiming ko kuma zai iya mintin na CoinGecko a Kandi, wanda shi wannan Kandi din kaman wani voucher code ne wanda zai ba mutum dama a nan gaba zai iya zuwa exchange dinsa da NFT ko kuma da duk wani cryptocurrency da yake so ya exchange dinsa, wanda a yanzu haka su CoinGecko din suna nan suna establishing na marketplace wanda mutum zai iya samun dama ya je wannan abubuwa. Sannan a yanzu haka ma in kana da wani adadi wanda yake sun yi listin abubuwa kamar irin su NFT haka da riguna da littattafai wanda suke online ne, wanda zaka iya zuwa kai exchange ɗinsu da shi wannan Kandi din. To amma kamun mu je ga yanda ake mintin ɗinsa ko kuma ake claiming ɗinsa, insha Allah za mu ɗan yi takaitaccen bayani akan ita kanta platform ko kuma shi kansa website na CoinGecko. To shi dai CoinGecko kusan ga dukkan wanda yake mu'amala da cryptocurrency ba wani bakon platform ne ko kuma wani bakon organization bane a gurin sa. Su dai CoinGecko an kirkire su ne a shekaran 2014 wani bawan Allah TM Lee da kuma wani Bobby Ong wanda duk 'yan kasan Singapore ne suka haɗin gwiwa suka kirkire shi, wanda a shekaran 2017 sakamakon yanda kasuwa ta dan rikice turawa suna cewa da abin winter kenan, Bitcoin yayi crashing haka kasuwa ta yi ja. So su CoinGecko abin gaskiya ya yi negative impact akan su, wanda hakan ne yasa Binance suka soma tayawa cewa suna so su siyi site din kamar yadda suka yi CoinMarketCap. To amma dai ciniki bai fada ba har sai zuwa shekaran 2020 wanda a lokacin ne Binance suka mallaki CoinGecko, amma kuma mallaka ce ko kuma siya ne irin wanda suka yi CoinMarketCap na cewa to shikenan mun siye ku, amma kuma ba za mu canja muku komai ba na daga aikace-aikacen da kuke yi, sannan kuma ba za mu yi interfering akan abubuwan da kuke gabatarwa ba. To shine wannan suka yi wannan ciniki aka siyar musu da CoinGecko, wanda ba dai a faɗi sahihin kuɗin da su Binance suka siyi CoinGecko din ba, amma mutane suna jita-jitan cewa ya kai dala Amurka miliyan 400, wanda ba ƙananan kuɗaɗe ne ba gaskiya. To su CoinGecko kasancewar platform ne ko kuma website ne wanda yake suna mu'amala da mutane miliyoyi suna shiga su yi research, sai suka ga cewa to tunda haka ne abin taya za su saka mutane da wannan loyalty din da ake shiga ana yin fundamental analysis ana shiga website ɗinsu da application ɗinsu, sai suka ce to shikenan tunda su ba coin ne da su ba, bari su gabatar da wani abu wanda zai yi replacing din tunda ba su da coin, mutum zai iya zuwa abin ya amfane shi. Shine kamar yadda ake gani anan suke cewa Candis are essentially a way of saying thank you to all of you, our loyal fans. In addition to providing actionable insights, we hope that Candis will add further value and fun to your CoinGecko experience. Kamar yadda suke cewa wata hanya ce da za su ce sun gode ko kuma suke godiya a bisa loyalty din ko kuma wata yadda ko kuma da aka yi da su, da kuma wani abin nan da ake nuna musu na ganin cewa sun yaba kyauta kenan da tukwici. Sannan shi kansa wannan Candis din kamar yadda ake gani yanzu haka in kana da wani adadi zaka iya zuwa ka siyi abubuwa wanda su CoinGecko din sun yi partnering da manya-manyan NFT platforms na ganin cewa mutum zai iya zuwa ya extend din sa. Kamar yadda ake gani anan shi CoinGecko store ne yanda zaka je wannan littafin gashi How to DeFi Decentralized Finance kenan, wanda yayi costing wajen dala 19 kenan ga kudin sa, amma kuma in kana da wani adadi na NFT ko kuma shi wannan Candis din zaka je ka siya shi ma wannan duk gashi. Sannan can kuma daga ƙasa gashi nan, sannan nan kuma shi ma wani abin nan ne kamar logo ne ko kuma shi ma kamar wani NFT ne haka, duk dai gashi nan abubuwa zaka ga idan kana da wani adadi na shi wannan Kandi din zaka iya zuwa ka je kai exchange din sa a baka wannan abubuwa. To insha Allah yanzu ba tare da bata lokaci ba za mu je kan application din domin mu nuna yanda mutum zai fara wannan da shi. So idan har baka da account da su shi kamun ka soma claiming din wannan Kandi din dole sai kana da account da su. So hanya biyu ne na yanda zaka bude account da su, ko dai ka taba nan gurin daidai ga wata kwalba nan mai jan murfi, ko kuma ka zo ka taba nan gurin duk dai inda ka taba daidai ne. To amma za mu yi amfani da can din na saman kenan. To shine kamar yanda ake gani anan suke bayanin cewa exchange Candis for exclusive goodies such as premium subscription, NFT, swag packs and more. Suke cewa su wannan goodies din da kake claiming kullun da kullun fa za su baka dama ne nan gaba zaka iya exchange din su a baka NFT ko kuma a baka wani garaɓasa haka ko kuma wani subscription wanda da sai ka biya kuɗi sannan zaka da dai sauran abubuwa and many more. So a nan zan ƙara irin jan hankalin mutane, idan har kana mining na application za mu iya cewa duk mining din da kake bai kai ingancin wannan ba, saboda wannan su ne suke tantance ma kowanne irin coin kamun ya zama cewa coin ne wanda aka yarda da shi. To idan da kana mai rikon sa kai na kashi gaskiya yanzu ka kankame shi sannan kuma ka dinga claiming din sa kullum. To in za ka yi in baka dama da register da su zaka shigo nan ne, sai ka shigo nan sai ka danna sign up kenan. Amma anan zan yi recommending mutane su amfani da Google din nan ta yanda ba sai ka zo kana sha wahala ba, kana danna can gurin kan inda ya nuna ma alaman Google zai kawo ma Gmail ɗinka wanda take kan a wayar ka. So shikenan kana sign in sai ka je ka soma claiming din. Amma ni kasancewar ina da account da su normal ina collecting din zan zo nan sai in shiga login kenan. In na shiga login gashi nan zan zo in danna gurin inda suka samu email, to ga email ɗina ya fito kawai sai in danna login anan. So gashi yanzu kamar yadda ake gani yana budewa, wanda yanzu ya bude a yau dai nayi claim in nawa gashi nan first day
na yi claiming na gobe za su ban 20, jibi za su ban 30, gata za su ban, to duk dai gashi yanda har in mutum ya kai na kwana 7 din nan za su bashi guda 100. to wannan shine yanda abin yake tafiya. Idan mutum ya dage ya tara wannan abubuwa din, insha Allah nan gaba za a amfane shi, sannan kuma za a ji daɗin sa. Kamar yadda ake gani wannan littafi ne, shi wannan how to NFT din littafi ne, zaka iya siyan sa da candies. Kamar yadda ake gani kana da kandi guda 800, yanzu ni a cikin wannan balance din da nake da shi guda 5910 din nan, zan iya ware guda 800 in siya wannan littafin, wanda da a ce da dala zan siye shi kudin sa ya kai wajen dala 19 ko dala 14. sannan shi ma wannan duk gashi littattafai ne. Sannan banda wannan akwai kuma abubuwa da yawa wanda mutum zai iya siya da su. Kamar yadda ake gani nan duk gashi, wasu zamu ga NFT ne, wasu kuma littattafai ne online gashi duk gasu wannan fatin kamun ma a yi launching din marketplace din su ne, duk gashi wannan partnerin da su. A nan gurin ina so in ba mutane shawarar cewa duk mining din da kake yi bai kai wannan dai inganci ba, saboda wannan shine dar akalla sun kai shekara 8 suna yin abubuwa na alkhairi. Ka san dai ba za su yi ma providing din abin da zai zama cewa worthless bane. To insha Allah wannan shine hanyar da ake bi ana collecting din, wanda ana yin sa ne every single day. In ka zo kawai zaka danna nan gurin, kamar yadda ake gani nan gurin kawai zaka danna. Kasancewa ni na riga na yi collecting din na, shine suke ce min come back in 15 hours 8 minutes 12 seconds, gashi nan yanda yana raguwa, wanda gobe kenan zan zo in ƙara yin collecting din na, ko kuma da karfe 12 ta insha Allah za su bani dama zan zo in collecting din na. To wannan dai shine hanyar da ake bi ana wannan abin nan din. Sannan kuma nan gaba ka amanta za su zo su kaddamar da wannan da marketplace, yanda ba wai kawai wannan littattafan ba mutum zai iya siya, a'a zai iya zuwa ya si NFT, zai iya zuwa su ce ka bada wannan candies din, za su baka bitcoin ko kuma za su baka ethereum ko dai duk wani abu wanda suka kaddamar da shi, wanda kamar yadda muke gani su wannan abubuwa din gashi nan. Kamar wannan littafi ne ina, ko kuma web domain credit from unstoppable domain, gashi nan shi kuma wani na website ne na domain. In kana da candies guda 700 za su baka dama, wanda idan da a ce baka da kandi din zaka biya su adadin kuɗaɗe. Nan kuma kamar yadda ake gani kofa ce, kamar 50% ne za su yanke ma na kuɗin subscription din da zaka bayar in kana da 400 kandi. Nan kuma shi ma gashi 50% ne, ko kuma kashi 50 ne za su yanke ma, nan kuma 30%. to duk dai gashi yanzu wannan kandi din a yanzu haka tun ma kamun ayi launching din marketplace din mutum zai iya amfana sa. To insha Allah nan gaba in suka yi marketplace din za mu zo muku da bayanai yanda mutum zai je cikin sauki exchange din sa a bashi abin da yake so. Ubangiji Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a.